san cewa mutum ne in yi magana ya yi magana wacce jama'a za su saurara su ji da muhimmanci, to shi yasa ba sa so ya fito waje, saboda idan ya yi magana jama'a za su ɗau wata mataki, suna tsoron kar yayi wata maganar bayan ya fito a zamana an tawo da tashin hankali. Ni kuma na ce a matsayina na lauya wacce shekara ta 30 ina wannan aikin, ba zan yi magana ne ƙarya ba zan faɗi maganar da in an yi ta daga baya za ta kawo tashin hankali ba. Shi yasa to shi kuma kotun sai ya yarda da mu, ya ce to ya kamata a bada shi beli, tunda har yanzu a maganar zargi ake, kuma su da kansu sun ce ba su gama bincike ba. Barista menene sharuɗan belin nan ne da aka gindaya? To sharaɗan beli dai da kotu ta ce shine tunda shi Dan Balki kwamanda babban mutum ne, ya ba da cewa sharaɗi cewa duk wanda zai karɓe shi beli sai ya zama na mutumin belin akan miliyan 2 aka ba da shi. Sannan wanda za su tsaya mutanen su ne wanda yake da fili a cikin Kano, filin nan kuma kar ya gaza kuɗi miliyan 50. Sannan kuma ɗaya daga ciki na biyun kuma shine ya zama na ma'aikacin gwamnati ne wanda yake da matakin aiki na kai ƙasa da mataki na 14. To amma